Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da haka kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani a kowane lokaci idan dama ta zo da ake samun kuɗi da ita muna gabatar muku da ita a wannan gida. So a yau a daidai wannan lokacin ma gashi mun sake zo muku da wannan sabon update. Wannan da kuke gani sabon update ne. Matukar kana amfani da wasu ɗan uwa wannan dama ta kace da wasu ɗinka za ka yi amfani kana ringa samun kuɗi ba tare da ka saka ko sisi naka ba. So dan uwa idan kana kallon bidiyon nan ne a YouTube ka duba a description din bidiyon nan zaka ga link ka je ka register. Sannan idan kana kallon shi ne a Facebook ka duba a comment na farko za ku gani ku register. So gama a cikin Telegram channel din mu za a je muku tare da haladinta ku join domin samun update akan lokaci. So da farko mu je cikin bidiyon kai sai so idan ka taba din zai wuce da kani a browser inda za ka register kamar haka. So kasancewa ni already ina da register da sa din kun ga ba zan nuna ma inda zan register ba. So amma idan yanzu ne zaka register zan nuna ma inda zaka sanya email naka sai password kamar mai ta password ka taba register zaka ga ya buɗe ma kamar dai haka. So yanda idan har ka kammala register zaka ga sai ma wani bonus da naira 300 gashi nan total balance ɗinka. So yanda zaka yi ka samu kuɗi da wannan update shine zaka zo nan bangaren tas ɗin shi zaka taba. Idan ka taba shi zai buɗe ma page kamar haka sai ka zo ka taba wani phone login gashi. Kana taba shi zaka ga ya sake buɗe ma page kamar haka sai ka zo anan ka sanya number wayar ka wadda kake WhatsApp da ita. Connecta ake da WhatsApp ana samun kuɗi da shi wannan update. Matukar zaka yi amfani da WhatsApp ɗinka su zaka samu kuɗi da wannan update sosai. Idan ka saka number wayar ka anan sai ka zo ka taba nan gashi idan ka taba shi zaka ga sun turo ma da code anan wajen. So a yanzu dai za mu sanya number wayar mu domin ku ga yadda ake yin connecta din. Ok, so gashi mun saka number wayar mu. Bayan ka saka number wayar ka sai ka taba nan wajen gashi. Kana taba shi zaka ga yana searching kamar dai haka. Ok, so gashi dai zaka ga code din ya bayyana a nan wajen 77 gashi ne sai ka copy su ka je a cikin WhatsApp ɗinka ka yi connecting. Ok, so gashi bayan ka shigo WhatsApp ɗinka sai ka zo ka taba nan wajen gashi inda kuke ganin alamar nan. Idan ka taba shi zai baka option kamar haka sai ka taba nan link device din nan shi zaka taba. Idan ka taba shi sai ka zo ka sake taba link device gashi sai ka wato ka taba nan ka sanya template ɗinka ka sanya password ɗinka ma'ana. So sai ka zo ka sake taba nan wajen. Idan ka taba shi anan zaka zo ka sanya wa'annan code da suka baka gashi saboda suka ba mu gashi mun saka. Idan ka kammala suka za ka ga yana loading kamar haka. Ok, so sai ka dan jira shi ya abu ne domin yana dan yin loading. Ok, so gashi ne ya gama loading sai mu minimize mu koma cikin shi wannan site. Idan kuka duba gashi ne ya yi login successfully gashi nan mun yi connecting da WhatsApp din mu. Ok, so gashi kamar dai haka. Idan muka duba wajen connecting din gashi ne idan kuka duba number wayar mu gashi na tana online. So ta haka zaka yi kai connecting da WhatsApp ɗinka domin samun kuɗi da shi wannan update. Abinda ake bukata a gari ka kenan sai hanya ta biyu da ake samun kuɗi da shi shine bangaren inviting. Idan har zaka yi inviting ma zaka ƙara samun kuɗi a cikin wannan update. Sai dai inviting ba dole bane domin idan har zaka iya connecting da WhatsApp to dan uwa babban hanya ce da zaka rinka samun kuɗi da shi wannan update. Su kada ku manta idan bidiyon na ya burge ku yi like ku share din shi da yawa mutanen mu su gani su amfana. Mu haɗu a lokaci na gaba.